KTG Film Production Azare ke tallata muku shahararren fim ɗinsu mai suna Rayuwar Makaranta. Ba za a bar ku haka ba. Kai wanki ba. Kai hakurin ne. Menene sunan window da Hausa? Window? Window. Wheelbarrow kenan ba. Bana son ka. Ana so dole ne na gaya maka ni bana son ka. Ya samu rubutuwa ne daga wajen dan uwan Shamualdin S Kafiya. Shi ya rubuta sannan kuma ya tsara. Bayan makarantar ne bana kallon wata a mazinin mace. Ba da umarnin shirin Musa Lawan wanda kuka fi sani da Ɗanladi Vice, haziƙin daraktan shine ba da umarni a cikin wannan shirin na Rayuwar Makaranta. Saboda Musa ya ce laifi na ne. To a gani ba zan ce laifi naka bane ba, saboda kai ba da hanyar da za a maka hakan din. Saboda kaga su yanzu gaba ɗaya da ka mai da hankali akan su da kar ka mai da hankali, in suka yi niyya za ka faɗo, in suka yi niyya za ka ci haka su. Shawarar da zan baka kira. In ka ɗauka to, in kuma ka ɗauka ba. Shi kenan. Ina abokananka, mu zan fara ma abin da ya kamata a makaranta. Ni ba na hana ki tsayuwa da wannan gayan ba. Ka so a sai ka shine su. Ka so ba a san ka ba su ba. Ba ya idan girman Allah, kuma wai na ce maka abokina ne ba saurayina bane, amma kai ya ba. A student wannan ita ce sabuwar ɗaliba da aka kawo muku a nan ajin daga wata makaranta aka mata transfer zuwa kai kenan a duk lokacin da na farka daga bacci ina tsakan dare ko gari ya waye in na ji gudun zuciyar ta ya yawaita, to na san lalle masu abubuwan da suke cikin Rayuwar Makaranta sai kun gani da idan ku, sannan kuma za ku tantance. Akwai faɗakarwa, nishaɗantarwa, sannan kuma da tausayawa duk a cikin shirin Rayuwar Makaranta. Rayuwar Makaranta yana nan fitowa nan ba da jimawa ba.